sauta bara soja. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai su rankwafa. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai su rankwafa. Kaman ka tsarkake ruhi na Allah in yi kai da in samu a can kamin arzikin manzan Allah ka bar ni da san sahada iman ka kara basira ta Allah ta yanzu ta zarcewa ta da. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. Bana galin ka salatin kabun kamalin sarkin adalin Muhammadin Rasulullah ka kadai ka zamo imamun mursalai. Rabana ka sa da sahabansa su suka yi jihadi ba dile. Rabana ka sa yar gatansa fada mata haske a gida. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. Saki maganin dabbobi rashin kunyar su sai in ba kanan da musa kanan kake babu yawa ranin nasu baya tattalan. Kaga bargamar dutse da daukar saci dalila nan ka wuce gaba makiya baya ba su da kai har abada. Da gagarau ba maka waso so karwashi na wuta a ɗauka a jirau. Maganin dukan wata cuta duk sandanin ta koda sankarau. Na wana gaba idan damka bai tuttukan ka sai na har hada. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. Sa wuta kawai a biya ka soja cikin dawa baya ragi wanda ya shiga gaban kakar karaga da kansu ka zazzagi. Soja maganin yan iska kana tsaruwa ka koma sagagi. Ya mu je bara soja ka kai mu kabar mu sai mun jaddada. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. Mai gaban masoya aljanna ko kai yake ware rabi ka ta dama bana bin hauni hanyar kai nan ni zanabi. Marhaban ake yi ma da mana na san ka babu tarababi. Garkuwan jiki oga bara da dukkan jiki yayi wa gada. Kaga dan mutanen kirki bara wallahi bai san ba kuma karkuwar mutanen yana bara soja kiran ka nake uba. Wanda ya gaji mutunci wallahi ba a rasa shi da ungo ba. Mai ta gomashin kairi yayi uba ya zo ya hada da da. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. An kushe uban kwarya kai ta taja da kai tayo kaɗan. Tangaran da silban ma ku zo ku biyo da kallo na can. Waye ga karen dutse da kwai za a gane bambanci a nan. Nawa kun ga dutse ne bebe da idanuwan kura gwada. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka kaje a gaban ka sai sun rangwafa. Gidan sarautar mata na zo gare ki tare da bai cika. Hajiya yana sai zan gaida in yi tambura da bai cika. Mamman Ibrahim Shemadana na Khadija Rabi ya ɗaukaka. In ci arzikin ɗanki Umar da Aliyu ko Sani guda. Na faɗa da ba kyalefin amarya a gaida hancinmu bara. Ke da mai gidanmu bara soja za ku share kukanmu bara. Da ni da ku amana ce ta haɗa haka za a kuma bar mu bara.
ne da duk wakar na sifa ta wurin matan gida. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun rangwafa. Yan gidan fara soja dukan su ko guda ba zan manta shi ba. Abubakar babban da sai shi ba a bincikan nasa gaba. Na saka da sani da Umar har da Aliyu ba ban bar shi ba. Sani sanya na Khadija babban suna ki sai na jaddada. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun rangwafa. Alhaji da kwanan babana Ilyas kaji mazanjiya, sani gida mama na jin mai rabana ya karo lafiya. Baba da na gaishe ki Allah sai da ki sharrin makiya, ni na da dubbetin ku na zifa gare ku bana wuce da. Da fargaba karamin oga gaishe ka mai kinka ba zai tattaka ba, amma da roga bara ka huta kawai ba za su yi ka ba. Tambari nake maka ango amina da ni da kai har abada. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun rangwafa. Dan abu nake gaidawa majida duk ina gidan bara, sanyi maka baitocin girma zama kai daban da irin gara. Kaga gulma ma ka yi sharri makiyan ka kai musu tazara, na kusa da oga ne dan abubuwa kamar ka kowa ya faɗa. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun rangwafa. Wanda zaza da gaidawa cikin baitukan da na yi wa bara, an gida a gaida ka bara, dan kurma a gaida ka bara, an ci tsohe gaida ki bara, an ta hawa gaida ki bara. kasuwa wurin an ci sahura dole za da gaida ki. Sai abokanan kasuwancin sadar ka za na gaishe su bara, gasa da zan gaida bara, za ni sanya tije ma bara, na indiya sannin ka bara, ga Jamilu mai rodi bara, kwaci na ce a gaishe ka bara, za na gaida zidan ma bara, Ariya a gaishe ka ga Abdulrahman a gaishe ka bara, za na gaida Carlos ma bara, Carlos a gaishe ka bara. za na gaida Oga Abdullahi a gaida dan Rugula. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun rangwafa. Wance ta nake gaidawa duk zani sanya sunan su Bara, dan abu nake gaidawa farko na sanya sunan ka bara, ayya nake sanyawa angon amina sannin ka bara, falale da zan sanya kai ma ina ta gaishe ka bara, nasir yalo zan sanya kai ma ina ta gaishe ka bara, zani sanya shamsa wakar Allah ya ja da kwanan ka bara, zani sanya sarki kai ma ai dole in yi baitin ka bara, zani sanya caku kai ma ai dole in yi baitin ka bara, zani sanya tsawo lambar na zo ina ta gaishe ka bara, tara ta zan sanya na zo na rera baitin ka bara, dike zani gaida kai ma na zo domin na gaishe ka bara, zani sanya baban Abdul kaya ina ta gaishe ka bara, Sabi'u nake gaidawa na zo na rera baitin ka bara, zani sanya baba ta saye na zo domin na gaishe ka bara, zani sanya malam Bara'u Allah ya ja da kwanan ka bara, zani ga da kebi kai ma na zo domin na gaishe ka bara, zani safa shirya kai ma na zo domin na gaishe ka bara, zani ga da tije kai ma na zo domin na gaishe ka bara, mun ga san Husaini na sa bari Allah ja da kwanan ka bara, zani sagara a cikin baitin zani rera wakar ka bara. zani sanya Abdullahi aure a baitukan da nawa bara. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara, makiyan ka fadawan ka kaje an gaban ka sai sun
rangwafa. Assalamu alaikum masu sauraro, kun sauraro wannan waka daga bakin Nazifi Ibrahim wanda aka fi sani da Autan Mata. Domin neman karin bayani sai ku nemi lambar waya kamar haka 081 65 82 72 03. Na bar mu lafiya. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka gaje a gaban ka sai sirran kwafa. Kaga maganin yaro sarari mai kara gudun doki bara makiyan ka fadawan ka gaje a gaban ka sai sirran kwafa.